Barabjawa TV, subscribe. Badamasiya. Ga oga, ku faɗi ga oga, Mubarak Musa on the beat. ga oga sama har ƙasa dai, kwankwasa ne. Babu shakka rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. Yau ma ga mu a cikin sabon shirin na Badamasiya, kamar yadda sanarwa ta gabata cewa Badamasiya zai zo kashin farko. To dai da farko kar ku manta cewa Alhaji Badamasi Ayuba Ɗanbata ɗan takara ne mai wakiltar karamar hukumar Ɗanbata Makoda majalisar tarayya, wadda a jam'iyyar nan mai kayan marmari mai kullu, wanda kana ganin da ka san cewa za a ji daɗi. Ba faɗan jam'iyya ne mai tsintsiya ba taron shara ba. Jama'a kar ku manta cewar Alhaji Badamasi Ayuba Ɗanbata ya yi ayyuka daban-daban na a zuwa gani. A don haka dukansu za mu yi tallansu a cikin shi wannan shirin. Shora kuma ɗan babuwana ya ce bai yi ba, ko kuma wanda ba zai iya bayani ba shi ma ya fito kuma ya faɗa mana mu shi mu gani. Yan uwa sai ku biyo mu. Muhammad dai ya yi aiki kamar su raba ababen hawa irin su mashin mai gafa biyu, sannan kuma ya kai ababen hawa makarantu Ɗanbata Makoda, ya raba mashina masu ƙafa uku a daya sawa ƙarfin kuma Ɗanbata Makoda, kai kwamfutoci a ƙarfin kuma Ɗanbata Makoda, gyaran titi a ƙarfin kuma Ɗanbata Makoda, sannan da kuma gina birad a ƙarfin kuma Ɗanbata Makoda. Namun kenan. To bari in tsaya a nan, kar ku ce na cika ku da surutu, sai ranar zaɓe mu gani. Daga Barabjawa TV, godiya ta musamman daga dandazon al'umma waɗanda suke taimakawa Barabjawa TV da ma ɗan takarar ɗan majalisar mai fitar kuma Ɗanbata Makoda kuma mai ci a yanzu Alhaji Badamasi Ayuba Ɗanbata, amma da Alhaji Muhammadu Gidako, dukan ku alfiya da kuma saka da alkhairi. Kafa daɗin kallo da ke kuma manta da yawa wannan tasha ta mu subscribe.